yawwa rashi ba da ba ne muna kowa soyayya ga majini soyayya soyayya ga majini soyayya na kamo da kauratun ban san komai ba ko da na tashi ne da so ne na girma domin a zuciya ta wane yayi rasai wace za ta bani dama soyayya mai da ta sarauniya son kowa dauna ta kama jijiya na wa bargo soye min daurin da ni bai iya kuncewa ba ya zanye ni bar soyayya ne ban faro ba domin cin amana kauna ne ban iya ba ai shi sauwar zo ne sannan zaki ne sai ka kai ka kawo sannan za kai farawa domin mai yi tsoro ba zai taba so ba ni dai na reni so da hannaye na ba shi girman shi har kimar shi domin so sarki ne sannan mai yanci ne in ya ga dama kowace zuciya zai kamawa ba mata maza ko ɗebe kyale ba yara manyan so shi da bai ware ba kurma hammaka waso bai juya ba mai naira ko milki shi ma so bai bar shi ba sannan sarki ko bawade so bai yi hushi ba kurmu ko musaki so bai ware ba miskini ko mai mota so bai ware ba mai cin shinkawa kudawa bai yi shiru ba mai aikin ofis ko gona kasan dai ɗan ƙauye ko ɗan birni shi ma dai Allah ka banda ma kullum in yi waka sakon soyayya ni dai in yi karantawa YouTube Instagram in yi ajiyewa Facebook TikTok ni dai in yi sakawa soyayya ga wajene soyayya soyayya ga mujini soyayya masoya na gare ni fatan alkhairi domin kauna gare ni kun yi kulawa ni dai na gode irin yadda kuke min sako fata na rabbana ya bar kauna domin kun ci waƙoƙi in ci gaba da sakawa ni da farin cikin ku shine nawa yau kuma waƙan da nake yi ni don ku nake yi domin in birge ku hamma ku ji daɗi da zaran kun ce ba ku yi na gida zan komawa duk gatan mai waka masoya na dai